san ba ku bibiya domin ku karuwa. Irin yanayi na mata masu ciki kenan, wanda a duk lokacin da Allah Ubangiji ya albarkace mu da samun juna biyu, yanayi yakan canja, lafiyarmu takan ɗan samu rangwani, sannan kuma wasu lokutan ma za ku ga inda mata hatta mazajensu ba sa bukatansu a kusa da su. Shine yanayinmu da kuma yanayin kowace mace yadda yake zuwa mata a lokacin da take da juna biyu. Barkanmu da saduwa a wannan fili na Moment with Bilki Sambo. Ina mata masu ciki, muna muku fatan alkhairi da addu'a. Allah Ubangiji ya sauke ku ya ba ku 'ya'ya na gari. To, ni yawancin lokacin da nake da ciki ko in ce juna biyu a Hausance, nakan komai nawa yakan canja. Daga fuska, yanayin son abubuwa na, da yanayin irin abubuwa da yanayin jikinka gabaki ɗaya akan samu canje-canjen shi. Kuma na tabbata yawancin mata wasu haka ne, wata kuma har ta yi ciki har ta aihu ba wani abun da yake faruwa da ita. Wata kuwa maybe sai wajen nakuda shine takan ma san akan cewa wai ashe fa yana da juna biyu. Saboda haka yau muna so mu yi bayani akan mata masu ciki da kuma yadda ya kamata mu lura da wannan jikinmu da ɗan da ke jikinmu a lokacin da muke da juna biyu. Lafiyanmu da lafiyan jaririn da ke cikinmu abin dubawa ne a duk lokacin da muke da juna biyu. Idan kuwa baki lura da lafiyan jikinki ba, za ki ga lokacin da za ki aihu za a samu karancin jini a tare da ki. Shi yasa abin da za mu ci ya kasance abu ne na ƙara jini da kuma ƙara kuzari a jikinmu. Abin da zai rinka ba mu ƙoshin lafiya shine abin bukata a lokacin. Kar ki mance lokacin da ke da ciki, abincin mutane biyu kike ci. Kikan ci naki wanda zai tafi jikinki domin amfanin jikinki, kikan ci kuma domin abin da ke cikin cikinki. Ashe kuwa kin ga dole wasu lokutan za ki ga dole ki haƙuri ki ci abinci isasshe kuma mai ƙara lafiya da kuzari a tare da ke. Wasu da yawa ba sa son cin abinci a lokacin da suke da juna biyu saboda suna tunanin kar su aihu yanayin shape ɗin jikinsu ya ɓaci. Kar ku damu, bayan kin aihu za ki lura da komawa yadda kike so. Ga hanyoyi da dama na wanda ake bi domin samun raguwan jiki a lokacin da mutum bayan ya aihu. Saboda haka ki yawaita samun hutu, ki rinka hutawa. Shi sa ba a cika son mata idan tana da ciki ma ana tashinta ba, domin a wannan lokacin nan, a lokacin nan ake gina jikin yaro da kuma kwakwalwansa da komansa. Shi sa idan mace tana da juna biyu ba a ma son a yawanta tashinta a garaje. Ki samu isasshen bacci, ki samu dan exercise, kina dan motsa jikinki, ki rinka yawaita dan tafiya, dan wasu ayyukan gida. Kar ya kasance kawai kamar yadda wasu suke yi idan suna da juna biyu gabaki ɗaya na rayuwarsu sai ya canja. Na san ba daɗi, to amma dai ki haƙuri, ki kokarta ki domin kanki da lafiyanki. Shi yasa yanzu yawancin ana da juna biyu aka je asibiti sai ki ga lafiyan yana samun rauni. Bisa me yasa? Saboda yadda muke ba mu lura da jikinmu yadda ya kamata. Ki samu bacci, ki ci abinci mai kyau, ki samu nutsuwa, ki duk wani abu da zaki yi domin ya kawo miki lafiya da jaririn da ke jikinki. Ki kokarta ki 'yar uwa. Lokacin da kike ɗauke da juna biyu lokaci ne na alfahari a matsayinki na wanda za ta dawo uwa. Sai ki ga wani irin annashuwa da kuma jin daɗi a tare da ke. Kuma muna roƙon mazaje ku rinka taimakawa matanku a lokacin. Akwai lokacin da za ga mace ciki ya tsufa ba za ta yi ayyukan gida ba. To yaye ne idan kai baka da lokaci da za ka sa mata hannu domin ka taimake ta, to sai ka nema mata wanda za ta ba ta agaji. Idan ta aihu tana bukatan nutsuwa, nan ma ta samu isasshen bacci. Masu zuwa irin yadda muke ungozoman nan mun riga mun san wannan abun al'adan Hausa kamar wani abu ne wanda aka mai da shi abun addini. Ai ta tilasta mai jego sai ta sha ruwan kanwa, ta yi wanka, ta yi kafin a je ga wannan a tabbatar ita wannan mai jego tana da ƙoshin lafiya.
sannan yaro ki wanke mamanki, ki samu auduga kafin ki aihu, ki samu cotton wool da kuma olive oil kina goga bakin mamanki. Lokacin da kika aihu insha Allahu ba za ki samu raunin bakin mama ba lokacin da za ki fara shayar da yaro. Kan ku mance ruwan nono na farko wanda ɗa ya sha shine zai ƙara mishi lafiya, ba kamar yadda yanzu daga an aihu irin iyaye 'yan gayu sai su ce ai yanzu su abin da za su yi kawai shine bawa yaro madara. Ban ce kara bayar ba, amma ni dai a nawa shawaran a wannan fili ina ba da shawara iyaye su yi kokari su ba wa yara mama su sha zallansa, domin kuwa yana inganta lafiya da kuzari waɗanda za mu haifa ko ɗan da muka haifa. Ina yi wa duk masu juna biyu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya, wanda ba su da shi Allah Ubangiji ya ba su, mu da Allah Ubangiji ya ba mu 'ya'yanmu Allah Ubangiji ya raya mana su. Ma'asalam, sai mun haɗu. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.